أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنانا عبد الكريم داودا رتايا كوميشنر اوف بوليس ان هايفيني اغارين داودا رانا 13 ga watan mayu 1963 na fara makarantar primary ina a daura ne wata uku sai aka ba mahaifina transfer zuwa funtuwa na je funtuwa aka sa ni a ya primary school a 1968 na ci gaba har zuwa 1973 aka ba mahaifina transfer zuwa Kaduna sai mai domin daura kuma na ci gaba da makaranta ta primary a daura to primary school funtuwa wanda ake kira bangara so daga nan na gama karatuna na primary na tafi secondary school a Sadono Memorial College Kaduna na yi shekara biyar na gama na je Institute of Administration Ahmadu Bello University Zaria na yi diploma in public administration daga nan sai na zo na shiga police a matsayin cadet inspector a ɗaya ga watan ɗaya 1985 na yi aka horar da ni na tsawon shekara guda muka yi training iri-iri na horo don mu ne first set da aka buɗe makarantar horon 'yan sandar tarzoma a garin Goza da ke cikin jihar Borno muka fito aka posti na Sokoto na yi shekara uku a Sokoto aka bin transfer zuwa kuma Lagos Post CID a Labon Close nan ma na yi shekara uku daga nan transfer da aka ce a kowa ya koma jihar shi ta cini sai na dawo gida Katsina na zo gida Katsina na fara aiki na a nan a CID kuma na yi DPO a wurare da yawa a nan cikin Katsina da Dutse da Malumfashi da Rimi daga Rimi kuma aka min transfer zuwa Benin Edo State can ma na je na shekara hudu daga Edo aka min posting aka ba ni camp commandant Police College Kaduna na yi shekara shida a wurin aka yi min transfer kuma aka kai ni Cross River State to Cross River State Command nan ma na aiki wurare da yawa har na kai matsayin area commander daga nan shine hawan gwamnatin President Muhammadu Buhari aka yi posting ina wajen shi State House as his chief personal security officer wanda na kai matsayin na har na zo na kai na samu commissioner of police na zo na retire to shine yan uwa da abokan arziki suka zo suka dinga tattaba ta in zo don Allah in zo in takarar gwamnan jihar Katsina saboda problem da muke da shi na jihar mu na tattalin abin da tsaro sun yi identify ina sun san ni na yi aikin nan na san duk abin da yake ciki wanda kuma insha Allahu in Allah ya ba mu kujerar nan aka zaɓe ni a matsayin gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC da yadda Ubangiji za mu yi maganin abin a cikin abin nan ɗan ƙaramin lokaci saboda abubuwan da yake faruwa shine ba abin ƙa'ida abin da yake faruwa a wajen cimo yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda wanda kowa ya sani su aikin police ne su tabbatar da cewa 'yan ta'addan nan an gama da su duk wanda ya ce ma ba zai yi wannan ƙarya ki to sai dai ba sa shi a yi aikin ba in Allah ya bani wannan kujerar gwamna zan zo na da su su gaya min meye problem nasu kuma meye faru har aka kai wannan lokaci
ta'addanci ne bai kare a katsina ba. To tunan za ka san me ya faru da akwai za a samu lapsus da yawa, za kuma a gaya ma gaskiya. Duk shugaba in bai zauna ba ya zaunar da su ya buɗe musu ido suka gaya mai gaskiya ba, to shi kanshi ba zai ji daɗin aikin shi ba. So saboda haka muke neman goyon bayan al'ummar jihar Katsina su zaɓe mu, mu zo mu yi maganin wannan abu. Ba wani abu da mutum zai iya yi in bai da kwanciyar hankali. Duk wani abu da za a yi wa mutum, to ka tabbatar cewa an samu zaman lafiya, shi ne za ka yi wani abu. In ba zaman lafiya kuma ba abin da mutum zai iya. To Allah ya da muka kauda wannan annobar da take damun mu a jihar Katsina. To da Ubangiji sai a zo kuma sauran gyare-gyare na ilimi, ba da ruwan sha, kiwon lafiya da ayyukan yi. Saboda muna da yara ga su nan karar zube ba a abun yi. Saboda na sani cewa kowane gida ba kowa Allah ya ba kwakwalwar ilimi ba ya yi karatu ba. To saboda wani abu ne aka buɗe na sani tun lokacin jihar Kaduna a tsoffin local government da muke da su da 14 Katsina suna da 7 Kaduna suna da 7. Akwai kowane local government akwai makaranta da ake kira BATC wadda ita ce ake ɗauko yaro in ya kasa yin karatu ka je ka koya mai sana'a ko tailor ko carpenter ko makanike ko welder da sauransu. In ya haddace ya iya aikin nan, gwamnati ƙarƙashin Ministry of Commerce ta zo ta ba wa'annan wanda suka graduating tallafi wanda za su je su riƙa kansu, wanda insha Allah muka kafa gwamnati wannan abin sai ya dawo don a rage yawan banza da yaran mu da suke fama da shi. Ɓangaren ilimi dole mu yi aiki a kan shi. Makarantun firamare namu duk sun lalace. Ilimi kuma yana da foundation. Duk ko gida za ka in ba ka yi foundation ɗin kake aikin banza ne zai rukuce. To in baka ba yaro ilimi bai tun daga farko daga primary school aikin banza ne. Dole mutane su tsaya su bi tsakani ga Allah abu bisa gaskiya, babu son kai babu son zuciya. Duk mutumin da bai cancanta ba a kai shi ya yi ticin a primary school gaskiya ba za a ba shi ba. Saboda bayan mu muke so mu gani ta yi kyau, yaran mu kuma su samu abin yi. So daga ƙarshe dai ina wa al'ummar jihar Katsina fatan alheri. Allah kuma Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a jihar mu. Ba mu da wata jiha da ta wuce Katsina state. Katsina ita ce jihar mu, ita ce uwar mu, ita ce uban mu. Kuma in ba mu gyara ta ba, to Allah sai ya tambaye mu. Kuma na ba mu yaran mu da jikokin mu sai sun tambaye mu. Nagode muku, assalamu alaikum.